Ba ni kiɗi na samu abin cewa in faɗa wa masoya ga makiya kuma na daɗa kushewa ku yi sama ku yi ƙasa kuma makiya kuma na daɗa kushewa sama ku yi ƙasa kuma. Ba makiɗi mun samu abin cewa ku faɗa wa masoya su makiya kuma na daɗa kushewa ku yi sama ku yi ƙasa kuma. Shi zamanin duniya fa iyawa ne wawa fa ku duba mai mana sana ko kushe tabbas wannan ya zama wawa bi ta abun mu ku damu da makirci wannan ko ya ragewa gani cikin kuma waka jariri ne ni dai bani da girma. Hankaka sha'anin akwai tsoro ai haka ne ma inda rabon zamu ci a waka kam to mai gulma ka daina ka shiga banka da kura baya da yaki za ka yi lada ko ba ilimi zan ɗaukaka kan waka in Allah na ya so. Ba makiɗi mun samu abin cewa ku faɗa wa masoya su makiya kuma da daɗa kushewa ku yi sama ku yi ƙasa kuma. Na tuna sadda nake koyon waka kushen baiwa har wasu na furcin wannan harka sun so su yi mini yawa da ne gaba sai su tare ni su ce wahala har wata gulma su kewa al'amari ya girmama yanzu ka ko na zama kwalo ne ma. Ina da abokai masu yawan kima ba ɗaya zan faɗi suna har da aboki mai kushen waka ina yota da girma masu kira na ku yi mani barka ma kun zama dangi kuma ga maganar ilimi amman wawa bai san me na faɗa ba. Ba makiɗi mun samu abin cewa ku faɗa wa masoya su makiya kuma da daɗa kushewa ku yi sama ku yi ƙasa kuma. Na shiga lissafi da yawan sana'a Allah ne mai komai. gashi a da ne tallan takalma Allah ne mai komai. sai na bari kuma na shiga yin harama Allah ne mai komai. dai wata yar waka haka na soma Allah ne mai komai. sai jama'a suka hau yin suka na wai kuma ni ne wawa. Na zama gogar ma a sinar waka Allah ne mai komai. in na buga wasu na min